Ayakai na gode. Ana ta jiran wakar dan umma shi da amarya ta je. Kai ku ce masu ga auta na zo ina tamburan angon jidda. Ana ta jiran wakar dan umma shi da amarya ta je. Ashe da kidan in na doka akan ji ta to sai an taka. Ana ta jiran wakar dan umma shi da amarya ta je. Ana ta jiran wakar dan umma ni ko ina nazarin wakar. Ana ta jiran wakar dan umma shi da amarya ta je. Hawa wuke jidda amarya kin ga yau kin dau tutar. Ana ta jiran wakar dan umma shi da amarya ta je. Suna ce ku ce kun kyale su kuna nan kuna kirgo ribar. Ana ta jiran wakar dan umma shi da amarya ta je. Ina tambara an da amarya Alhaji Rabi dan ana ta jiran wakar dan umma shi da amarya ta je. Ku ce masu zance ya kare yau jidda daki ta tare. Haba kun ji gangar aure ne ashe gangar aure ne. Muna tambaran auren dan umma shi da amarya ta je. Da farko waye talla gwani sarkin da shi yayyo fada mara dan umare an gwanje da idan yayi nufin ayyuwa sharri shi zai nufin wata rana ka tallake. Dan umare an gwanje da aure nufin Allah ne ya so ayi komai nisan bincike. Dan umare an gwanje da auren ku ya an daura na ta dan umare an gwanje da ku ce amarya ta amsa. Haba kun ji gangar aure ne ashe gangar aure ne. Muna tambaran auren dan umma shi da amarya ta je. Ashe wannan rana ba ta ƙarya yau biki murna aka zo a dan umare an gwanje da dan umma ka zama angon Hawwa'u kana wani sabon yanayi. Dan umare an gwanje da ka bar makalar yan wawa masu kushe a kullum dan sara. Dan umare an gwanje da aure ku kai auren sunna karshen tuka tuka an daura ku je amarya ga ango. Haba kun ji gangar aure ne ashe gangar aure ne. Muna tambaran auren dan umma shi da amarya ta je. Ina kikkawa wa amarya jidda dan Allah mazo zo ki. Dan umare an gwanje da diga da zaman aure zaman ibada wannan shi ne ta da. Dan umare an gwanje da komai ya ce maki to dan Allah kar ta kice masa kin gaji. Dan umare an gwanje da hakan zai fi ku kaya hakuri sirrin ku kar da ku yarda ku fallasa ya auren soyayya. Haba kun ji gangar aure ne ashe gangar aure ne. Muna tambaran auren dan umma shi da amarya ta je. Allah ta rabi dan umma an go ina ta kira kai ma ka dan umare an gwanje da ka kyale batun cece ku ce ka toshe kunni kai ma kar ka dan umare an gwanje da ashe nasarar aure sa hakuri tun a farko shine a ga dan umare an gwanje da amaryar ka ce Hawwa da kai kuma an go dan Allah tsaya ku auren soyayya. Haba kun ji gangar aure ne ashe gangar aure ne. Muna tambaran auren dan umma shi da amarya ta je. Idan har ku kance guda sha'ani ake mata suke bi. Dan umare an gwanje da ango amarya sun sha dan su mata gawaye an gyaran jiki. Dan umare an gwanje da kai na ka ji ta sai kamshi abokai da nera sun zo yin biki. Dan umare an gwanje da ana tarrawa kuma juyi ana sha'ani kowa murna ya zo amarya ga ango. Haba kun ji gangar aure ne ashe gangar aure ne. Muna
amarya ta jidda. Ina shamsu ya BBC dole ne in kira ki da murna ki ka zo. Bare angon jidda. Sannan da mama abura ranar biki murna duka ta isa. Bare angon jidda. Sannan Aisha lafiya dole ne in ki so in yi maki tambari.